talaka yana da kaciwa ne. amma dai kyakkyawa ne kai yadda nake son ka kana so na haka Ni fa Laraba suke cewa bugun Misira. Kai din. Ni mana. To ai Na fi kowa kyau a Afirka kenan. a tarihin haka ne. To ai kai matsala ta da kai ɗaya ne. Ban- Lokacin da aka haife ka A matsalar ka da ni ban da kuɗi. Matsalar ka da ni ban da kuɗi. a baka da kuɗi. Shi ne A matsalar to ka. ba sai ka tafi Zamfara ba. Ai can akwai aiki kaca-kaca. Akwai aiki a can. In ba can ba san bisa. Can akwai aiki kaca-kaca. Ka san kwanaki na ce maka na je talakwadi ƙauyenmu. Eh. To da na je sai na tarar gidan kakannina da na sauka a can inda muke zuwa. To inda muke zuwa da na je can sai aka ce shauran abokanai na duk sun tafi gona. To sai na bi su da na bi su mun fara kama musu aiki kenan sai na tafi sai na ji gajiya ta kama ni. Sai na tafi kasan akwai wani inda ake ta tokar hatsi da yawa ake Na ajiye gane. togari kenan. Inda kakan kai mutu. Yawwa Na gane ko. kana ji sai na kwanta a nan da na kwanta a nan ashe jikin wajen gidan gizo-gizo ne a wajen kana ji Haka ne. ina kwanciya gizo-gizon nan da ya ji na fara munshari ya fito sai ya dinga zagaye ne da saka yana zagaye ne yana sakaye ne yana Ya sakaye zaka wani ka. kana bacci ina tashi daga baccin Bacci yake. na rasa yanda zan yi da na kwana biyu a nan gurin to yanda Allah ya da kwana na a gaba sai aka kira ni a waya da aka kira ni a waya dama haka abin ya muni sai na daga ta haka nake cewa a kawo min dauki ina daidai kaza ina daidai waje kaza da aka zo sai aka taho da lauje aka dinga yankar abin nan din saka gizo-gizo na aka dinga kaga yanda Allah ya da kwana na a gaba Saboda da kenan wayar wuta aka daure. da tuni kullun jin mugun labari To kaga sai ka tuna min da wani dan angur. eh Da ya shi da angur. eh Irin atishawan nan zai yana yin atishawan nan kawai kunnan sai wadu. an gudun wai shi dan an gudun A gaban wannan akai. an yi haka an yi haka a gaban nake to akwai lokacin da nake a caba ka san Yanzu- dama yanzu na yi na a zuwa. caba